So idan gwamnati tana faɗar cewar tana iya bakin ƙoƙarinta, to idan dai har ya tabbata haka, to kamar tana nuna nakasinta ne, ko in ce gaza. Bangaren talakawa ya zama na cewar za a iya cewa muna da kaso 30 wajen ba da gudunmuwa akan matsalar da take faruwa a cikin garin Malumfashi. Domin duk wanda ya zaɓe a cikin Najeriya zai iya cewa, musamman dai mu a yankin mutum da shi muka sani, a cikin garin Malumfashi akwai waɗanda a yau su suna daga cikin ma waɗanda za a kira suna da ruwa da tsaki, amma yana daga cikin wuraren da aka tabbatar da cewar wajensu ya zama dandamali wajen ansar wannan taliya domin a zaɓe su. Kuma kowa ya sani cewar waɗannan shugabannin namu ba su zama wanda suka zama ba sai da suka siyi ƙuri'unmu. To amma duk wannan abu mun ɗauke shi a matsayin kamar ƙaramin abu ne, wanda shine makasudin abin da ko da a ce mun yi masu koke za su ga ba mu kai matsayin da za mu koka musu ba, domin kuwa mu muka sai da darajarmu da mutuncinmu akan wani abu wanda bai ta karya ba. Sannan kuma har yanzu cewar wannan abin na kasu bane ba, kuma ba su yi nadama ba, domin kuwa ko da yanzu babu wanda zaka kalla ko kuma wanda zaka ji cewar da zai kalli wanda ya sanadiyar bashi wannan abin, idan da zai gan shi to ba zai kalli ya cuce shi ba, zai kalle shi ne a matsayin wanda ma ya taimake shi ne a lokacin da yake cikin jin yunwa. Bai kallon jin cewar wannan abin da ya bashi ya sai da mutuncin shi cutar shi. So kuma idan har dai ya zama na cewar mun ci gaba da tafiya a haka, so gaskiya samun ci gaba ko in ce samun magance a matsalolin da suke damun mu abu ne mai kamar wahala. To wannan shine bangaren da talaka ya bada gudunmuwa wajen matsalar tsaro a cikin garin Malumfashi. A matsalar tsaro, to kamar shugabanni ai suna irin abin da ya kamata su yi na magance matsalar tsaron ko a tun? To su dai abin da suke cewa ke, to amma kuma a duk wanda ya san karfi na hukuma, musamman ya zama na cewar ko a tsari na doka na Najeriya gaba daya na constitution, 3 organs ne wa'inda suke da power, kuma wannan power gabaki ɗaya in ka dube ta daga an ce a bangaren legislative akwai bangaren executive sai judiciary. So wannan bangaren guda uku, executive su ne wa'innan gwamnoni da muka zaɓe su, sannan legislative 'yan majalisu. So a bangaren Katsina state da gwamna da kuma 'yan majalisu da wakilanmu wa'inda suke wakiltar mu a cikin garin Malumfashi. So in kai sun kai wannan korafin kuma gwamnati za ta yi iko da power ta, to ina tunanin power gwamnati ta fi karfin power da dan ta'adda yake da ita, balantana har ya zama da cewar dan ta'adda ya zama da cewar zai iya yin abin da ya ga dama, kuma ya zama da cewar an kasa magancewa. Domin kuwa a karfi na gwamnati babu wanda zai ci wai ga wani dan ta'adda da ya fi karfin gwamnati, amma kuma aikin da 'yan ta'adda suke yi yana nuna cewar aikin ya fi na gwamnati, ya fi karfin gwamnati. So idan mun roƙi cewar gwamnati ta yi abin da ya kamata, ta ce kuma tana yi, to sai mu ga gaskiya kamar ta faɗa ne, amma aikin gaskiya bai zama na cewar abin da za a kalla a matsayin an yi aiki ya bakin kokari ba. Malumfashi ai na ga kamar gwamnati ta kawo irin motoci waɗanda ake fita a yi maganin 'yan ta'addan nan, kuma ga su nan kamar suna aiki a cikin garin mu. To wa'innan motocin da ake amfani da su wasu abubuwa ne masu muhimmancin gaskiya don alajikan tukurtingilin a lokacin da aka fara samun wannan insecurity din ya dan fara karfi a bangaren su karfi da dan sauran wa'innan wadwad din. Ina ga yana daga cikin wa'inda gwamnati ta wakilta da kuma mataimakin gwamna aka je aka kaddamar da wa'innan motocin a wa'innan yankuna. To amma kuma a baya-bayan nan naji an ce su motocin da suke aiki a cikin garin Malumfashi na wa'innan abubuwan an ce sun samu matsala, ko in ce ta samu matsala, saboda abin da yake yawo a kai shi ne, kuma bayan ta samu wannan matsalar an ce wannan Muntari Sagir, injiniya Muntari Sagir shi ya ɗauki nauyin gyaran nata. Akwai informa da ya samu masu bayanan cewar wannan motar ba ta aiki, har suka yi kokari suka zo abin da suka yi. To in an ce an samu wa'innan kayan aikin, to gaskiya za a iya cewa amma kuma ana buƙatar ƙari fiye da wa'inda suke. Sannan kuma a ɓangaren gwamnati ke